Bayan Allah. Na'am. Allah ina tambaya. Allah sa na sani. Akwai wani yaro yana sa riga ruwan dorowa. Sannan yana dora wani abu haka a goshin nashi. Sunan shi Yusuf. Oh, Yusuf. Yusuf ai aboki na ne ai. Kai masha Allah shi nake ta nema yana yawan busa wani abu haka ba. Sarewa haka yana wannan wata sarewa mai dadi. Kai sosai ma. Ai mutumin kirki ne ai. Ai yanzu nan muka rabu da shi kuwa. Ina zan ga. Kinga wannan hanyar da na biyo din nan na fito din nan. Idan kika miƙe za ji ga wata ƙara shan kwana. In kika tafi za ji ga wata ƙara shan kwana nan ma. To anan gurin muka rabu da shi. To shi ke. Yanzu yanzun nan muka rabu da shi. Kai nagode na ji dadi. A gode wa Allah. Kina nufin nan dima biyo ne kikai? Eh na ga kwana biyu ne baka zuwa can dajin. Shi yasa na shigo cikin gari in ga lafiya me ya faru? A'a. Lafiya lau. Ba komai ne yasa bana biyowa ta nan din ba. Wacce zan aura ce, ita ce ta hana ni. Ta ce mini in daina wucewa ta can gabaki daya. In ma daina zuwa cikin dajin gaba daya. Shi ne kawai na dawo na. To, ban gane wacce za ka aura ba. Dama akwai wacce zaka aura har ma ban sani ba. Duk abinda nake akan ka baka san ina son ka ba. Kin ga baiwar Allah. Allah ya baki haƙuri. Maganar da nake miki bikin mu ma ya kusa da ita saura dan lokaci kankani. Shine ma abinda nake son ga miki. In ma mafarki kike ki farka. Yawwa. Dan samari kenan. To in fada maka ko gobe ne za a daura auren ku da ita. Ni zaka aura ba ita ba. Kuma kar kai tunanin wai ko zaka hada ka aure mu mu biyu. To ba zan zauna da kishiya ba. Ni kadai zaka aura ina son ka ko ka so ko kar ka so ni zaka aura. Kin ga baiwar Allah ina jin kina da dan taban hankali ko? Shi ce. Wannan ba an Allah bai san wace ce ni ba shi yasa yake gaya min wannan magana. Ba dai auren sa ya kusa ba sai na fara rikita mai komai al'amuran nasu tukunna sai gane wace ce ni. Yana ganka haka a fusace. Ba wai a fusace nake ba. Ko yau fuska ta ce haka. Ya zaka ce haka? Bayan gashi na gani ko dai ka hadu da Platana nan. Platana kuma? Eh mana. Wanda nace maka nayi mafarki kwanakin baya, na ga ku tare kuna soyayya, kuma yanzu ma nayi mafarki cewa na gan ku. Wai ka ta dauke ka ta tafi da kai wata duniya ta raba ni da kai. Kai. Ke dai mafarki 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 wai sai ki dauko abin da yake a mafarki sai ki dawo da shi nan ki zo ki ce gaske ne wannan irin mafarki kwanaki kin yi mafarki kin zo kin same ni da abokaina kin dage akan lalle wai soyayya muke da wata bafulatana yanzu ma kuma gashi wai kin ce wai kin yi mafarki wai ta dauke ni ta je ta kai ni wata duniya to aljana sai ita ko mene ne da za ta je ta kai ni wata duniya ke ma dai kina da wata iriyar matsala wai ma ina za ki je ne naga kin yi wata kwalliya zan je kai wai na kudin dashi gidan su Zainab Wai ni din ma nan da kika gani zan dan je wannan bishiyar nan ne kusa da gonan mato in je in dan yi busar na a can ba don kuma komai ba saboda kin ce min na daina zuwa wannan dajin saboda wannan bafulatan shi yasa kuma na daina ba don kuma ba saboda gudun kishin ki in dai aka je ma ban yafe ba abin hada Allah ya isa amen Allah ya baki hakuri in Allah da ma ba abin da zai kara kai ni ne yanzu bari in je shikenan idan na dawo ma zan iya zuwa in sarrafa wajen to shikenan ina dai gurin in kuma ma na riga ki dawowa Na zo ni duba ko in biyo ki can da.
dan wannan yarinyar nake nema na rasa abin da nake so. To lallai kuwa zan cutar da ita zan yi maganin ta. A'a, ko da yake ma bai kamata na cutar da ita ba akan abin da bata sani ba. Gara na yi mata tayin zaman lafiya idan ta nemi mu zauna lafiya. Shike idan kuma tace ba za ta nemi zaman lafiya da ni ba to sai na aure shi kuma sai na zauna da shi ni kadai bata isa na kishi da ita ba.